Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ina mai suna Ramsey TV. Mai sauraro kada fa ku manta da ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi share, da hakan ne zai kara min karfin gwiwa cewa da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Mai sauraro kada fa ku manta da dan Allah dan Annabi ku yi mana liking, ku yi mana comment, ku yi mana subscribe. Sannan sai ki danna alamun ƙararrawa na hakan kadai ne zai san da zarar mun ɗora sabon shirye-shirye. Mun gode. Bariki bashi da riba kashi na 3. Masu sauraro yana da kyau mu san irin ƙawaye da muke bi da kuma wanda 'ya'yan mu ke bi. Ya kamata iyaye a rinka bincike da game da irin ƙawaye da iyaye da yaran mu ke bi da kuma 'ya'yan mu gabaki ɗaya. Didi akwai labari fa, akwai gist inji Debbie. Me labari? Ina jin ki ƙawata. Kin tuna wannan Alhaji din da na yi miki magana a kansa? Na tuna ɗazu na kira shi na ce masa baby wallahi ban da kuɗi, kawai ya ce send me your account details. Kafin ki ce me, miliyan 2 ya shiga. Kai? Da gaske? Gaskiya kan manya kike bi. Ba na faɗa miki ba? Kin ki yarda? Ba wai na gina yarda ba ne. Ina tsoro ne, ina tsoron abin da zai je ya dawo. Shi ya saka. In ba haka ba ai damu. Baki da matsala ko kaɗan, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ina tare da ki ai. Ba wata matsala. Yanzu kin shirya ne ko har yanzu kina tantama? A'a, ba tantama nake ba. Zan yi tunani sosai. Zuwa gobe zan kira ki in har na amince. Oke, ba matsala. Allah ya kai mu sai da safe. Amma kin tabbata ba matsala? Wala ba matsala ko ke kaɗan. Ke yanda ce da matsala zaki ga na je ne? To ba matsala insha Allah zuwa safiya. In na yi tunani, na yi hukunci, in har na amince zan kira ki. To ba matsala, Allah ya kai mu rai da lafiya. Sai da safe. Sai da safe Allah ya tashe mu lafiya. Na gode. Bye. Amincin Allah ya tabbata a gare ku sisters. Shin kina da labarin Ramsey kayan mata Anmo? Idan baki da shi, gashi yau na zo miki da shi domin ba zan bari a yi babu ke ba. In dai gyaran aure kike nema, to hakika ki ziyarci Ramsey kayan mata Anmo. In dai ba kayanta bane to ba zai ki taba samun masu inganci da sauki kamar nata ba. Nomban ta kawai in kika mallaka alkhairi ne. Da misalin karfe 8 na safe, sai ga Didi ta kira Debbie. Tana cewa Debbie kin san na faɗa miki zan yi tunani akan hakan ko? Na yi tunani sosai da yin nazari mai zurfi. Ba matsala, na amince. Da gaske kike ko wasa? Wallahi da gaske nake. Haba ko kefa? Yanzu ki bari zuwa 12 na rana za mu haɗu, kafin nan zan haɗa ki da wani alhaji, amma ki tabbata ba matsala. Kin ji ko? Saboda shi fa alhajin nan fa baya son matsala. Da zaran an samu matsala to akwai matsala. Insha Allah in dai ta bangare na ne ba za a samu matsala ko kaɗan ba. Da fatan shi ma dai ba shi da matsala. To ba matsala. Insha Allah Allah ya kai mu. Za mu haɗu, to amma ina za a haɗu? A gidan nan kin ga daga nan sai mu wuce. Oke ƙawata. Sai an jima. Da misalin karfe 12 Didi ta yi wa iyayenta ƙarya cewa za ta je neman aiki. Alhalin wajen Debbie za ta, saboda 'yan gidansu sun hana ta mu'amala da Debbie. Bayan haɗuwarta da Debbie ta cika alƙawarin da ta ɗauka na cewa za ta haɗa ta da wani alhaji. Alhajin nan dai, in dai har buƙatarsa za ta biya, zai iya ba wa mace daga miliyan 1 har miliyan 100. In dai har zai samu gamsuwa kuma buƙatarsa za ta biya. Bayan sun gama magana, Debbie ta cika alƙawari kamar yanda a nan muka zo ƙarshen bariki ba shi da riba, wato ƙarshen kashi na 3. Mai sauraro kada fa ku manta da ku danna mana like, comment, ku yi sharing da kuma ku yi subscribe. A kasance tare da mu a bariki ba shi da riba kashi na 4. Mun gode.